hangen zala ya sa kaga cewa ka shigo bane. Jarumin namiji ko da yaushe a shirye yake. Allah malam ɗan renin hankali ka matsa ka bani guri ina ruwanka da abin da ya mun. Akwai wata guguwa wadda za ta taso za ta saisaita masa rayuwarsa daidai da ta 'yan zamani. Gani Alhaji. Na ce ka dakata tukun. Ni za ka bani za ka ga mana wani magana? Kowa ya ci. Ke yawan yanayin nema yawan yanayin samu. Ya ci uban sai. Kanwata kake zagi? Ba zagi ta ne ba. Faduwar gaban ɗa namiji. Asarar haihuwarsa. Kun naku ba Allah ba annaba a cikinsa. Na janye ba zan kawo shi ba. Ka ga shi da Allah ba aya haba da gemu wanda ne son ramin yin kullai. Alhaji ai cin mutunci ne. Allah dan Allah ka saurara mun. Ko billahi allazi in sa dan baba ya dauki adda ya dinka bin kuɗe bayan ɗaya cikin gida da mu kila. In baka dauki mataki ban je dauki mataki a me har ga daukan hukunci wanda bai san haƙin dan adam ba to in ka samu dan baba ka gama. Dan baba sarauta bai yake takama da ita. Kudin babansa, kudin ubansa. Bana ja da baya ga abokin da ya shirin tinkara soyayyaki. A shirye nake da in tinkare shi ta kowace irin hanya. Tukurnawa. Yanzu ƙarshe da tura ta kai bango ma yanzu abin ya tsallake kanmu fa ya koma kan iyayenmu ne. Kai yanzu da girma ka dan baba kake kuka? Kake wa mutane a gari ɗanka ɗan baba da yake mutane shi mutunci in ka isa kai wani abu. Kai Allah ya wadar Alhaji Kallon. Dakata. Ba wani mataki da za a ɗauka? In dai rashin mutunci ne kin je ƙarshe kankat. To birni za ni in yo mota guda ta 'yan sanda. Birni saboda a kwatan mun 'yanci na. To wallahi za ka yi kuka da idanunka. Ni ba zan taya ka kuka ba kai kadai za ka yi kukanka.